mazaje shine watan garaje sannan watan ibadu. Ramadan watan mazaje shine watan garaje sannan watan ibadu. Ya Allah dafa wa Umar akan komai wadatar sannan rayuwa ni'imtar lauko salatu ga Rasulallah har ma da idu. Ramadan watan mazaje shine watan garaje sannan watan ibadu. Ramadan wata daya dai Ramadan wata biyu dai Ramadan uku dai Ramadan mai girman darajar da baki ba ta fado. Ramadan girma kamaki Allah fama Ramadan taki ga noma Ramadan mai tarin falalar da tabuwa ke a yado. Ramadan watan mazaje shine watan garaje sannan watan ibadu. Mai haske ko ina ga musifu ko madanna kun alkhairi makunna a cikinsa muke azumi ga sai farza na tado. Kamewa gabarinsu sun sha manta da su shawa ulma barsu rauna da muku an taba ka kamar kwalli a tandu. Ramadan watan mazaje shine watan garaje sannan watan ibadu. Allah muke da saukar Ramadan cikin watanni shine guda ɗayyatar da rabbana yake ta nuni. Ya zo da kansa da ya sha bamban da duk watanni don kan cikinsa falalar su ne suke tsamani. Ramadana ne ya zo ma da abin nema cikin watanni. Ga falala da lada na ibada yan uwa mu lura. Allah ya buɗe kofar aljanna don mu samu tsira, sannan ya kulle kofa ta wuta domin gujewa kura. Min yawaita tuba da salati yan uwa mu lura, bakin mu sai mu kame domin kauce gujewa barna. Ramadan watan mazaje shine watan garaje sannan watan ibadu. Azumi yana nufin kamewa daga ci da sha da baki, sannan shiru ga zancen banza ko gani da saki. Kaucewa iyali a cikin rana waje da daki, daga lokacin fitar haske har izuwa buɗe baki. Allah yana kiran mu kiyaye don gujewa barna. Kyauta da sadaka har da zumunci na yawaita lada, ka ciyar da gajiyayyu da ruwan sha za ka samu lada. Jaye gaya ko dutse hanya za ka samu lada. Aljanna kyauta ce a gare ma shi wuta da tsada. Daidai cikin biyu sai mai sauraro kan nazarta. Ramadan watan mazaje shine watan garaje sannan watan ibadu. Shawara gare mu mata da maza na gida da ma makauta, sai mun kula da sallah lokuta haka rabbi ya hukunta. Ba sai iya watan azumi ba ku gane magana ta. Rayuwa in babu sallah da akwai yara cikin ta duba. In dai ka rike sallah za ta kaudai ma dukan barna. Zan tsaya a baki na rabu ka ƙara bayyawa. Rabana da salati ga Rasulallah abun biyawa. Ali ka sa sahabbai da waliyai rabu bai rufewa. A sanya man Suleiman na garin Gurshi yake sumani. Mai nafsi ne na hubu ba garin gudar
masoya. Ramadan watan mazaje shine watan garaje sannan watan ibadu. Ramadan barka da sauka, baiti zan yo gare ka, wata mai albarka, kadala dukkan ni'ima ta tare a gare ka. Ramadan watan ibada ne, Ramadan watan salati ne, Ramadan dukan ibadar nan Allah za yi karba domin rahamarsa. Allah ka sami dace, al'umma mu dace, Allah ka karbi ibadar. Ramadan watan mazaje shine watan garaje sannan watan ibadu. Allah sarkin iko, karada kai kare, karada mana ya Allah domin Mahmudu. Allah mun roƙe ka domin manzon mu, Allah shi ne ya yi mu gaba da al'umma. Ramadana muke gode, Allah ka tsare mu dukkan wani mai shiri, Allah ka sani in yayo ya Allah, Allah ka kore shi dan kai baka tota, Allah mai Ramadan watan mazaje shine watan garaje sannan watan ibadu. Ramadan, Ramadan, Ramadana, Ramadana mun samu kuma mu ma mun samu. Ramadana ayo adami akwai haske al'umma. Ramadana da salati kuma har da karatu jumla. Ramadana in kayo wannan kuma Allah zai ma. Ramadana a watan nan ba wani mai illa. Ramadana an daure kuna momi duka malam. Ramadana da iska da duk wani mai shari. Ramadana in yayo Allah kamar shi gare shi. Ramadana min yo azumin mu kuma babu wani shari shi. Ramadana Jamil Ali ni ma nan zan huta. Ramadana dan sha'iran mu na libbi Allah sarki. Ramadana Allah ya tsare ku dukkan mai shari. Ramadana ga Umar Muhammad kuma Allah buɗa. Ramadana Buhari da Balale Allah buɗa. Ramadana ga Usman da Abba Allah ya ku. Ramadana da kwasha na saka har ma da mani. Ramadana Shuwidi da Rubai Rifsi namu. Ramadana Husaini da Muhammad Allah ya ku. Ramadana Aminu da Abba kuma na gaishe ku. Ramadana Allah ya tsare ku dukkanin mai sharri, amin ya Allah. Sansarar watan Ramadan ke fidda kifi ya koma, jama'a mu dage kar ya wuce mu ce ina ma a cikin watan nan in ka miƙe za ka zan mai karama. Ramadan mai yanke layi, Ramadan mai sauke nauyi, Ramadan yanci gabayi, Ramadan nauyi ya nauyi, kirke gun mai bulayi a wajen sauki mazanyi. Kai ruhun mutum ne kadai aka bai wa wanga girma, darajar manzan Allah ce ta sanya mun ka girma. Mu da rahama gashi nan muna nema kan azama na yi bayani. Ayya yan wakar ku yi rauni koyo farkon gwani mai ijiya ke gani nan zan tsarshe bayani. Habu Rasulullahi guda suke murnar zuwar Ramadan. Ramadan watan mazaje shine watan garaje sannan watan ibadu. Ramadan watan mazaje shine watan garaje sannan watan ibadu. Ramadan watan mazaje shine watan garaje sannan watan ibadu. ABK Mix.